kaman yanda ku sani cewa kowace waya tana buƙatar wanda zai operating ɗinta, wato wanda zai dinga bata umarni. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ƴan uwa da abokan arziki. Yau dai na kawo muku bidiyo ne akan yanda za ku sarrafa wayoyinku ba tare da kun sa hannu kun taɓa wayanku ba. Wannan hanya za ku sarrafa wayanku ne da bata umarni da baki kawai, wanda wani lokacin za ka ga wani yana so yana kan wasu ayyuka da yawa, kuma yana so ya danna wato wayarsa. To, wannan bidiyon dai zai kawo muku yanda za ku ba ma wayanku umarni da baki ba wai sai kun danna wayarku ba. A misali, kaman kana so ka yi lissafi a calculator ko wani abu, kana ɗan busy, ba ka so sai ka sa hannu ka taɓa wannan wayar taka, to za ka iya bata umarni da bakinka. Za ka ce mata da Turanci, ka bata umarni dai, ka ce ta yi kaza ta yi kaza, kuma za ta yi komai kaman yanda kake buƙata. To, ku biyo mu a cikin bidiyon nan domin ganin yanda hakan zai kasance. Sannan muna roƙonku ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin videos daga wannan channel ta mai albarka. Mu je cikin bidiyon. Ko dai za mu shiga Play Store inda za mu duba wannan application ɗin da za mu dinga ba shi wannan umarni. Kaman yanda kuke gani, za mu shiga Play Store kaman haka. Bari dawo baya. Za ka yi searching voice assist. Da zarar ka sa ga shi nan zai fito a sama. To, da ke na riga na yi downloading nawa, zan danna domin in buɗe. Wanda bai downloading ba zai je downloading. Zan ajiye muku link na shi a description. Za ka shige shi kaman haka, yanda aka sa open. Za su tambaye ka, za ka danna OK in kana so ka ba ma wayarka damar wannan application ɗin ya yi aiki a kanta. Za mu danna OK kamar haka. Za mu zo nan wajen, sai mu duba sunan wannan application ɗin, ga shi nan ana voice assist yana nan a ƙarshe. Za mu kunna wannan damar cewa mun ba ma application ɗin dama ya yi aiki a wayarmu. Ga shi nan yana on. Za mu dawo baya. Mu dawo baya, sai mu zo mu duba application ɗin. Kamar yanda kuke gani, ga application ɗin nan a nan wajen. Za mu shige shi, za mu sake shiga kamar haka. Da zarar ka shiga yanzu, za mu iya ba shi umarnin da muke so. Yanzu kamar yanzu bari zan ce 19. Bari mu gani. Yana buƙatar ɗan lokaci kafin ya fara. Da zarar dai kun install na application ɗin, kun ba shi wannan dama, kuka shiga setting, kuka ba shi wannan alamar dama ta cewa zai iya amfani. Yanzu kamar misali, yanzu na danna haka. Da yake ina recording ba zai taɓa yi ba cewa ina recording, amma yanzu bari mu gwada 15. Da yake ina kan recording ne yanzu ba zai taɓa yi ba, amma yanzu in na gama recording zan iya gwadawa. Da zarar kun downloading application ɗin kawai, ka ba shi umarnin da na nuna muku ka danna. Daga zarar ka yi haka, za ka ba application ɗin dama cewa duk abin da ka ba shi umarni zai dinga shiga. Mun gode, mun gode. Da Allah ya danna mana alamar subscribe. Mun gode.